tambari. Mata ku ne kuka zam a dangare. In ba ku ba gida ashe magana ta kowa haka din ya gasgata. Kuke tafiyar da hankali tilas abi ku mai ja muku bai da mafita. Domin ku ake wahalatuwa duk wanda kuka so shi ne za ya shakata. Tunda yuke kun ce ni naku ne, ni ma idan da ku zan daga haska zamani. Mata mataki na saboda ku mata ba za na manta ba bare na yada ku. Nakan iya komai idan naga ku ne gaba na bana shayi idan da ku. A yau ma sauti na naku ne domin ku ne idan ni tafiya ta sai da ku. Hankali na san baya kwanciya duk sanda na ji an ja da abin da kuka ce. Mata ku Allah ya ba ku na kula. Kowa zama na nasani kuma na fahimta ku ne kuka zama mai sila. Fahimta fuska ake fada ni ta wa kanku na yi mata babu matsala. Yuke ne a yadda na kula mata sai da ku za a shakata. Ku nai wa kiɗa da baituka mata idan abin ya muku sai ku rausaya. Kunya ta ku aje ta za ku yi takon ku shi yake koran dukka makiya. Yau ni dai kuna baiwa lokaci na